أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، حديث من يوشين بفضل طلب العلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله طريقا إلى الجنة. رواه المسلم. عن انس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. رواه ابن ماجه. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ويل لمن لا يعلم. رواه ابو نعيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ويل لمن علم ثم لا يعمل. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. magana ta ce hadisi mun shi ne fi fadli talabil ilmi, a cikin falalan neman ilimi. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah cira da amince Allah shi tabbata gare shi ya ce mana: wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, duk wanda ya bi wata hanya ta neman ilimi, sakhala Allahu tariqa ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala zai sakhale shi hanyar zuwa gida aljanna. Sannan an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala, daga Anas radiyallahu anhu Allah ƙara masa da qala yana cewa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah jira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: talabul ilmi fariidatan ala kulli muslim, neman ilimi farilla ne akan dukkan musulmi, wajibi ne akan dukkan musulmi. Rawahu ibn Majah. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: wa liman la ya'lam, bani ya tabbata ga wanda baya neman ilimi, baya neman sani. Azaba za ta tabbata ga wanda baya neman ilimi. Allah kare. Rawahu abu nu'aym. Bane ce sun wailul liman alima, bani ya tabbata ga wanda ya sani kuma la ya'malu, kuma baya aiki da shi. Rawahu abu nu'aym. Ana Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Duk wanda ya kasance a cikin zuciyarsa akwai girman kai daidai da ƙwayar zarra, baya shiga aljanna. In ji Allah shi kare mu. Idan ka girman kai ba ka ji a to a mutanen ƙwai ba. In ji Allah ba mu ikon aiki da wannan sai da ya kuma. Ma'assalam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika.